Layi yau raina ne ya ɓace. Dan gutsun uwarka, dan me cin uwarka kai da kake cewa da ni karuwa ko wani abu, ka taɓa gani na a wurin iskanci? Ko kuma ka taɓa zuwa ka neme ni ko ka taɓa gani na ina zina? Kawai kai min shaidar zur. To durin uwarka ce karuwa ba mu da ba. Sannan kai ma mai cewa wai ni musulma ce ko wace ce, dan gutsun uwarka jaki da are you mad? Fuck you, don da fire you. Tun da kake a rayuwarka ko kadangare zuwa ya ce zai musulunta ka taɓa ji an sa mata murja? Dangin dun uwarka shiru fa ba hauka bane ba fa. Duk wanda ya mun dole in sarara in ci gindin uwarsa wallahi tallahi. Ba abin da ya dame ni. I don't give a shit, I don't care about anyone, okay? Ko layi yau raina ne ya ɓace. Dan gutsun uwarka, dan me cin uwarka kai da kake cewa da ni karuwa ko wani abu, ka taɓa gani na a wurin iskanci? Ko kuma ka taɓa zuwa ka neme ni ko ka taɓa gani na ina zina? Kawai kai min shaidar zur. To durin uwarka ce karuwa ba mu da ba. Sannan kai ma mai cewa wai ni musulma ce ko wace ce, dan gutsun uwarka jaki da are you mad? Fuck you, don da fire you. Tun da kake a rayuwarka ko kadangare zuwa ya ce zai musulunta ka taɓa ji an sa mata murja? Dangin dun uwarka shiru fa ba hauka bane ba fa. Duk wanda ya mun dole in sarara in ci gindin uwarsa wallahi tallahi. Ba abin da ya dame ni. I don't give a shit, I don't care about anyone, okay? Ko